Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu. Muna miƙa godiya sosai ga mutanen da suka kalli trailer Mati a Zazzau a Twitter har kimanin mutum miliyan 17,700. Allah. Za mu so a ce adadin mutanen da suka kalli tallan a Twitter, za mu so da Allah zai sa a ce su zo sinima domin su kalli fim ɗin a sinima su kallawa irin su abin da suka kalli tallan. Insha Allah, saboda wannan fim yana cike da abun ban mamaki. To yanzu da za a buga adadin waɗannan mutanen su miliyan 17,700 aka buga 1,000 zai kama nawa kenan in Allah ya sa aka ci suka zo suka kalla. Ka da koma Zazzau bacci na. Ani da labarin yan mata waiwaye a dan tafiya ba dukkan. Rahama Sadau, gaskiya kin bani mamaki kwarai da gaske. Da na so in bar abin a zuciyata, amma na ga ya kamata in faɗa ma duniya ta ji ta san me yake faruwa. Kun san abin da ke faruwa? Wato wannan ƙayataccen fim ɗin da ta shirya mai suna Mati a Zazzau shi ne za a fara nuna shi a Film House Cinema da ke Ado Bayero Mall a Kanan Dago ranar 7 ga watan Fabrairu. To saboda haka muna gayyatar ku masoyanmu maza da mata duk ku zo mu kalli wannan fim ɗin wanda yake ɗauke da abubuwa masu ban al'ajabi, tausayi, faɗakarwa, nishaɗantarwa baki ɗaya. Allah ya baku ikon halarta. Mati a Zazzau 7 ga watan Fabrairu. Masha Allah, ni ma dai kun ganin nan na ɗauki kayana na nan na iso saboda daga nan sai Najeriya za mu je mu kalli Mati a Zazzau a ranar 7 ga wata Ado Bayero Mall, Kano State. Come one, come on. Mati a Zazzau, 7th February 2020. Off to Kano. Mati a Zazzau, 7th of February 2020. Ado Bayero Mall. I'm going right there to watch that movie. I want to be part of the first few viewers to show that was a great one, yeah? Assalamu alaikum jama'a, ina mai gayyatar masoya na maza da mata domin ku zo mu kalli wayannan fim din naku wanda kuka daɗe kuna jira mai suna Mati a Zazzau. Ku kasance tare da ni ranar 7 ga watan Fabrairu a Ado Bayero Mall. Sai kun zo, Allah ya kawo ku lafiya. Soyayya, hello soyayya. Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani 7 ga wata za a fara haska wannan fim din mai suna Mati a Zazzau wanda za a haska a Ado Bayero wato Shoprite a Kano kenan. Jama'a ya kamata ku je ku kalli wannan fim din, yana dauke da wato abubuwan al'adunmu na Hausa kamar masarautunmu da dai sauransu haka.